Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu na labaran mu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku labari mai ban sha'awa game da musayar yawu da ake yi tsakanin hadimin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Muhammadu Buhari, da babban bankin Najeriya CBN kan batun buga tiriliyan 35. Shin wane ne ke kan gaskiya a wannan batu? Ku kasance tare da mu domin jin cikakken bayani. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun makamantan irin waɗannan labarai. Samu rashin jituwa tsakanin hadimin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da babban bankin Najeriya CBN kan zargin cewa bankin ya buga kuɗaɗe har naira tiriliyan 35 ba tare da cikakken bayani ba ko izini ba. Hadimin Buhari ya fito fili yana kalubalantar wannan batu, yana mai cewa wannan adadi ba ya kan gaskiya kuma akwai rudani a cikin bayanan da aka fitar. CBN ta fitar da bayanai cewa an buga kuɗaɗen ne domin tallafawa tattalin arzikin ƙasar, musamman a lokacin da kasar ta shiga matsalar tattalin arziki. Sai dai hadimin Buhari ya bayyana cewa wannan ba shine cikakken gaskiyar lamarin ba, inda zargi CBN da rashin bayyana gaskiyar da ga 'yan ƙasa. Hadimin ya ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai taɓa ba da umarnin buga wannan kuɗaɗe ba, kuma yana mamakin yadda wannan batu ya fito fili bayan saukarsa daga mulki. Ya ce akwai buƙatar ƙarin haske kan yadda aka aiwatar da wannan tsari na buga kuɗaɗe. Hadimin Buhari ya kira da a gudanar da bincike mai zurfi kan yadda aka buga wannan kuɗaɗe da kuma yadda ake kashe su. Wannan bincike zai taimaka wajen gano ko akwai rashin gaskiya ko kuma wani abu da ya saba wa doka a cikin al'amuran CBN. Lamarin da buga kuɗaɗe har naira tiriliyan 35 ya tayar da ƙura sosai a Najeriya, inda mutane da dama ke tambayar gaskiya wannan batu. Shin hadimin Buhari zai iya tabbatar da zarge-zargensa? Sai mu zai bai ido mu ga yadda abubuwan za su kasance. Kada ku manta ku danna alamar samun sabbin labarai daga tashar mu na labaran mu na yau da kullum. Mun gode da kasancewa tare da mu. Sai an jima.